da Allah menene hukuncin abokin kasuwancin da ba musulmi bane kuma duk lokacin da bukukuwan sallar mu ya zo yakan turo min text na barka da sallah, shin ko yana halatta ni gare ni in tura mishi ni ma na Kirsimeti ko kuma ni tura mai na barka da shirka? baya halatta ko alama. Malamai ba su rangume ba ko kaɗan ga wajen bukin Kirsimeti ko bukin sabo shekara ko bukin wani abu na cewa awa wani a taya wani murna a kai, wannan baya halatta. Malamai kusan ijma'i ne. Allah yana faɗin ibadur rahman yace walladina la yasajuna zuwa wa idza maru bil lagwi maru kirama. Azur anan ayat an fasara shi da cewa bukin Kirsimeti ne da bukin duk wanda ake wanda ba kan musulunci ba, haka baya halatta. In ya taimake ka misali wajen gina masallaci zaka taimake shi wajen gina coci, in ya taimake ka ko ka masallaci zaka kake shi zuwa coci, in ya taimake ka wajen kadaita Allah zaka taimake shi wajen shirka da Allah, baya halatta wallahu ta'ala alam.